Bani. Ya faru ne mutumina. Kawai ka bari. Wai yarinyar nan ni nake bata kuɗi take kai ma wani katon banza a garin nan. Na gaya ma daman kai har yanzu kai kana abu kamar ba san mata bane. Na gaya ma ba a yarda da mace wannan lokacin yanzu. Ba a yarda ba duka kowane wacce za ku ɗauke dakka bane ka ba mace. Saboda su wasu irin halitta ne da Allah ya Wai ka san me ma ya ban haushi? Sai ga faɗi. Kawai wai yarinyar nan ta tambaye ni kuɗin kitso jiya. Na bata 6,000. Yau ta ce min za ta je unguwa na bata 1,000. Abun takaici wai kawai wai ashe wani katon banza za ta je ta ba. Ta mai da ni ATM. Yasa ne ka gani yanzu ba ruwa da soyayya. Ba gani sun gurba nake rayuwa ta nake jin daɗi in ka ɗauki dole za ka wahala fa. Su haka suke wanda ke son su ba shi suke so ba. Sai wanda bai damu da su ba shi suke bi. Kai zaman ka gani za ka samu za ta fi ka damu. Gaskiya ne abokina, amma na san da wallahi zan je wajen mamanta sai na mata rashin mutunci sakamakon wannan rashin mutunci da ta saboda wannan ba daidai bane wallahi. Wannan ai zalunci ne yayi. Kawai in kana son mutum kawai ka so shi. Ka gane? Ya gaya ma. Ba da zo a yi ma wa'azi a ɗaura ka hanya mutum na ba damuwa. Na rantse da Allah yana yi maganin ta. Mutum na kawai zan je in dawo an jima. Zan dawo an jima. Zan dawo.